Lafiya ina gajiya. Lafiya kalau. To Zara'u ba wai dogon hira ne ka ni zuwa gunki ba yanzu. Na zo zan wuce na kai ni nace bari in zo mu gaisa da ke. Kin gane ko? Ina uzuri ne bari in baki ko wani abu karami ne haka ina son ki dan sa kati in ya so ki kira wani ki ji. A gaskiya ba zan karba ba. Ba a mai da hannu kyauta baya fa. Ba tarbiyyar gidanmu bane. Ba koya mana karba ba hannun mutum. Duk lokacin da mutum ya yi ma alkhairi sai ka karba da hannu. Ki dai ya haƙuri ki karba ke kam. Yanzu abin da za ki samun lambar ki mana in naje zan kira ki kin ji ko? Ba ni da waya. Na rasa waya ta wata uku da suka wuce. To gashi wannan zan kira ki da karamin waya na kin ji ko kar ki damu gashi kirki. Kin ji ko ba da mu. Rayuwar mu a yau. Rayuwar mu a yau. Ita kan sa zara ko cikin wani hali. Ikon Allah. Babu kunin na yayi daɗi. Allah. Na rade miki da girman Allah baba. Kaga kuwa ba gyada sosai ma ciki. Allah baba. Kaɗan ne kaɗai na sa. Fi sabilillahi baba. Ke kaɗai fa kika rage mana. Allah ya ja da tsawon rai baba. Amin ya Allah. Wannan yayi daɗi mu. Allah. Ai haka nake wa babanka da can. Hey ta iman santi. Wallahi na ya aka yi Zara'u. Musi ne ya bani waya da kuɗi. Ka Allah masa albarka. Allah ya saka. Baba fi sabilillahi har munna kike wani ne fa ya bata wayan nan a waje fa umma fi sabilillahi. Yo dama aljani zai bata ba mutum bane kai ka saya mata ne? Ba umma yanzu dan Allah duk kokarin da nake a gidan nan. Kari me kake yi tunda kanwar ka kulliyanta ko gazar wallahi. In fa haja ni fa akwai abu amma. Je ki adana kudin ki da wayar ki kin ji. Kai ni ya ishe ni fa bambar makkan nan. Babu akwai abin da nake gudu fa. Akwai abin da nake gudu ba sai sa. Me kake gudu Allah ya sa alheri. Da Allah ni magana kamata ishe ni da Allah kai baka mata ba kuma ka har zaka hana mu muke fita waje muna ganin abin da ke faruwa ba. Mu muke ganin abin da ke faruwa mu. Rayuwar mu a yau. Rayuwar mu a yau. Rayuwar mu a yau. Ita kan sa zara ko cikin wani hali. Incoming call music. Incoming call music from. Assalamu alaikum. Ban gane gurin ba. Baki gane wajen ba.
shiga damuwa. Laziya na yi a takaice ina gaya miki wancan abin ciniki ya fada. Ina gaya miki yayin ta yana da tarin dukiya amma baya tsinana mata komai, hannun yan damba ne da shi. Yanzu ta ya takaice ciniki ya fada, komai fike yanzu ciniki ya fada. Baba, musiba. Ni ma dan malam ne ya gaya ma. Sai mun harke ka. Ba damuwa ke kan. Ba ki. Rayuwar mu a yau ya sa zara ta shige wani hali. Zarawo, me ya same ki? Me ya faru? Ba lafiya ne? Ko zazzabin malaria ne? Kudi nake so ka bani ko aro, kayan makeup dina sun kare, bani da takalmi ko jaka na shiga taron jama'a na fita kunya. Kuma yaya ka fi kowa sani bayan rasuwar mahaifinmu, abubuwan biyan bukatun rayuwa sun fara bani wahala. Gashi umma ba ta da karfi, ba na son na ɗora masa nauyi kar ta shiga damuwa akan matsalan da nake ciki. Gaskiya bani da kuɗi. Bani da kuɗi gaskiya. Asalin wanda nake bi ba shi ma in na kira wayan shi baya ɗauka. Gaskiya na magana bani da kuɗi. To yaya dan Allah idan ka fita ko koda ne da tulare sai ka siya mu. Ka, ko me yasa kika cika naci? Na ga miki bani da kuɗi. Da Allah ke ji abinki. Tafi gida. Wallahi in fa ni fa akwai abu je ki adana kudin ki da wayar ki kin ji kai ni ya ishe ni fa ban bar markan nan babu akwai abin da nake gudu fa akwai abin da nake gudu ba sai sa me kake gudu Allah ya sa alheri da Allah ni magana kamata ishe ni da Allah kai ba kamata ba kuma kan har zaka hana mu muke fita waje muna ganin abin da ke faruwa ba mu muke ganin abin da ke faruwa mu kin ga irin ta ai baba ba a ciwo ne ni ga irin abin da nake ga miki kenan me kake gaya mun irin ta na baba to ba za mu je asibitin da kai ba kenan wani irin asibiti kenan ai sai kun dawo ko ga yanda rayuwar zara ko a yau ta zamo cikin haɗari mai muni rashin kula ya zamo ina jin ki sai me faru ba a san raina na fara yawon bin maza ba na san har yanzu waɗansu na mamaki duk da ba na gaban mahaifiyata waɗansu na mamaki yadda na zama haka yayana ya ba da gudunmawa ta farko wajen lalacewar rayuwata duk da laifina da na kasa jure talauci da na sinci kaina a ciki ba irin takura da ba na yi masa a duk lokacin da matsalata ta so mini kamar yadda nake ganin ana yi wa wasu ba tare da na je roko ko aro ba wasu mayoyinsu su suke taimaka musu a gida ina wannan usi ina yake wanda ya ɗauke ki tun da ya kai ni wani hotel na yi sati guda ban sake ganin sa ba ya ce zai yi tafiya bai sake dawowa ba daga nan su ma suka kore ni suka ce kuɗin da ya biya na wannan kwanakin ya kare na tusa miki ke ɗan nan Allah sarki me kike so yanzu a yi miki ni dai yanzu abin da nake so ki mai da ni wajen babata da nemi gafararta ina baban ɗin take tana mubi a can jihar Adamawa in Allah ya yarda zan iya kashin kokari na zan mai da kai gujin mahaifiyarki gobe in Allah ya yarda ko ga yanda rayuwar zara ko a yau ta zamo cikin haɗari mai muni rashin kula ya zamo ta shiga rayuwar da ba mafitawa ya kinkimo laifin zara uku ko kamar yayin ta kudu ba ku gani
musu guziri, shi za ya hana su yin kwaɗayi su yi gamin katari. Allah ya baki lafiya. Suna na Jummala. Nema a farma na zo kushin. Insha Allah in bai fi karfi na ba zan miki. Me yake da miki? Na ga jikin kamar baya motsi. Babar Zara ko ga tsofa ga babu kuɗi. Wataran a ci lami, wataran a ci mai daɗi. Ɗanɗan ta kamar ya kasa ba su dukan mahaɗi. Rayuwa ya sa a gabansa ya bar su cikin wani hali. Da kafan duka baya mu. Allah ya baki lafiya. Zara. Zara. Wace Zara ne? Zara na? Ki zo. Ta shiga rayuwar da ba mafitawa ya kinkimo. Laifin Zara uku ko kamar yayin ta gudu ba ku gani. Ina kika je? Na ta faman tunaninki. Dama na ce zan mutu ba zan ganki ba. Ina kika shiga? Zuwa na tsada. Ya tashi ba. Ina kika tafi yata? Baiwar Allah na gode miki. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan iyaye. Allah Ubangiji ya baki yanda zaki. Ke kika damin da ita? To da baki damin da ita ba yanzu da ban san halin da nake ciki ba. Allah na gode. Na gode. Allah ya saka da Dama shi ya kawo ni. Ni na kan hanya san tafi na gode da abin da ke karba. Na gode ni. Na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode. Na Allah gode. ya raka. Ki sake haka. Yanzu da baki zo ba dai yanzu dai tunanin ki ma sai ka kashe ni. Kin ga irin abun da kuma nake fama abu jarrabawa na Ubangiji. Kuma duk wannan kasan tunani ma yana kawo irin wannan ciwon ana faɗi. Insha Allah kan bari sake faruwa ba mu. Gode. Allah ya baki lafiya. Sa Zara ku cikin wani hali. Uba a gida dangane haka ma ga uwa. In suna raye duka ɗa na samun nutsuwa. Rai kuma ya an shiga damuwa. Rayuwar mu a yau ya sa Zara ku tashi
a yau ta zamo cikin haɗari mai muni rashin kula.